Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, muna muku barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kuna dai tare da channel ɗin Maradi TV ne. Channel ɗin da zan iya ce muku duk faɗin garin Maradi babu kamar ta wajen son farantawa mabiyanta da nishaɗantar da su. Kamar yadda muka alƙawarta muku a can baya, mun ce za mu dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala an da ba kuma ya zato ba. To yau na zo muku da wani sabon shiri, sabo cikin ledarsa. Wannan dai shiri mun zauna da mu da sauran ma'aikatan wannan channel ta Maradi TV, mun same suna Mashahurul Hub. Mashahurul Hub ɗaya ne daga cikin shirye-shiryen da dai muka alƙawarta muku tun a farkon buɗe wannan channel ɗin. Mun zanta da sauran ma'aikatanmu na wannan tashar, wato Maradi TV, inda aka cimma matsaya domin gudanar da wannan shirin, wanda ya shafi so da kauna da matsalolin da ke abubuwa cikin tafiyar so ɗin, har ma da shawarwari domin magance waɗannan matsalolin. Saboda soyayya wata halitta ce da Allah subhanahu wata'ala ya sa a duk cikin biyu, wato jinsin maza da mata. Mashahurul Hub zai dinga zuwa ne lokaci bayan lokaci saboda yanayin aiki. Ba mu alƙawarta muku lokaci na dindindin da za mu dinga kawo muku wannan shirin ba, amma muna iya cewa sati ɗaya zuwa biyu insha Allah. Muna ƙara gode muku da goyon baya, kuma muna roƙonku da duk wanda bai mu subscribe wato ya yi mana, tare da danna ƙararrawar sanarwa domin samun duk wani shirye-shiryen mu. Mun gode. Ni ne dai naku Shafi'u Abubakar, wanda aka fi sani da Shafiza yaron zamani, Maradi TV. Muna fatan za ku ji daɗin wannan shiri insha Allah. Mun gode. Mun gode. مشغول هو أنا أحبك يا حبيبتي، أحبك يا حبيبتي، كسوني إلى سنكي، كسوني إلى سنكي. مشغول هو أنا أحبك يا حبيبتي.